To jama'a ga wani sirrin ɗaukaka wanda yanzu na kawo mana domin ba abin da mutum yake so kamar ya samu ɗaukaka a rayuwarsa. To yawancin mu ko mukan kaucewa hanya mu je gurin bokaye muna neman ɗaukaka bayan gashi Allah ya kawo mana shi cikin sauki kuma matakan nan masu sauki ne wallahi. Idan kana son ka samu ɗaukaka hanya mafi sauki ne. To amma wannan sirrin ban kawo muku shi kyauta ba wannan karan. Za ku biya ni domin an daɗe ana ta min a kyauta amma wannan karan za a biya ni. Biyan da za a min ne da addu'o'i, amin addu'a masu kyau wanda zai albarkace mu idan aka yi, sannan kuma a yi wa annabi salati. Ina son haka a duk bidiyo na, ko ba za ka min komai ba ka yi wa annabi salati, ka gama min komai wallahi. To sirrin da za ka ko kuma matakai da za ka ɗauka na neman ɗaukaka a rayuwanka guda 5 wa'anda muka zaƙulo su bayan bincike da muka yi. Na farko shine ya zamanto ka riƙe addini yanda ya kamata, ka rinka yin addini da ikilasi. Idan a unguwanku ko a garin da kake ko a ina ki aka fahimci kai mai riƙon addini ne, wallahi darajanka na ɗaukuwa ne, yana ɗaguwa sosai. Saboda haka wannan babban aspect ne, ka yi ƙoƙari ka riƙe wato addini yadda ya kamata. A cikin wannan gaban still ka sa sallan dare, ka rinka tashuwa da daddare kana ibada, shi ma yana ƙara darajar mutum. Za ka ga in aka tafi guri idon mutane na kanka, ko da mutum sun kai 1000 ne suke tsaye, ko shugaba ya fito zai magana da ku, za ka ga idon shi na kanka ne. Saboda me? Allah ya wanke fuskanka, ya sa maka wannan daraja na ɗaukaka. Sannan na biyu kuma ka nemi kuɗi, ka bar comfort zone ɗinka. Kada ka zauna a gurin da kake ganin cewa wannan gurin na yi balance. Ka bar inda kai balance din nan domin ka nemo wa kanka abin da ya dace wa rayuwanka. Domin idan baka haka, baka barin comfort zone ɗinka ka nemi kuɗi ba, to akwai matsala. Darajanka zai zube saboda za ka ringa yawo kana neman kuɗi a gurin mutane, kana neman taimakon mutum ɗan adam irinka. Kuma duk mutumin da za ka zo kana wannan, za ka ga girmanka na zubewa a idansa. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka nemi kuɗi. Idan ma Allah bai maka ba, to ka daraja kanka da kula da kanka gurin wannan, gurin neman kuɗin. Ka samu na rufin asiri wanda kai ka rufa wa kanka asiri, ko ba arziki mai yawa ba. Da na uku shine ka yawaita kwalliya, wanka, ado, ka zama kaman ɗawisu. Idan ba Allah bai maka arzikin tufafi da kaya da za ka yi wanka kana baza gari, ma'ana ka sa turare mai kyau, kana kamshi, in ka shigo jama'a su juya su kalle ka, saboda wannan turare da kake gani, ko annabi ya encourage din mu rinka sakawa. Saboda me? Saboda yana daga darajar mutum. Saboda haka kai kokari ka samu wannan, ka yi kwalliya, ka gyara jikinka. Idan baka da shi, kana da ko kaya ɗaya ne ko 2, ka dinga wanke su, kana tsafta, kana fitowa tsaf, a dinga jinka baka wari. Wallahi yana daga darajanka. Amma ka imagine mutum ya ganka kamar yadda ka gannin nan, in zo gabanka sai na buɗi baki zan yi magana, kawai a ji warin baki ya zo, ko ka daga hamata za ka yi mai nan, kawai a ji sai ka ga darajanka da yake kallon ka nan ya zube. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka yi wannan, yana da kyau sosai, kwalliya da gyaran jikinka. Sannan na 4, kada ka rinka yawan roƙo. Kada ka rinka roƙo. Idan kana buƙatan wani abu, ka nema a gurin Allah. Kar ka yawanta kullum kai ne ka je wurin wannan, kullum ina jin gidanmu yunwa kaza tun jiya ba ci abinci ba. Wallahi yau in ya zo, gobe ka zo, girmanka da darajanka zai zubi.
saboda haka shi ma ka yi ƙoƙari ka safeguarding ɗin wannan. Da na 5 ya zamanto bakinka ka iya wa bakinka, kada ko ina ana magana kawai ka sako baki. Duk lokacin da har za a yi magana ya kama za ka saka bakinka, ya zamanto ka cuyin maganan nan. Duk lokacin da ka buɗe baki to mutane suna jiran su ji, domin ka riga is a well thought magana ne za ka fito da shi, ba wai magana kawai na fatau. Wani wataƙila ya gama ganinka ka zo guri da babban riga, ga kaya, ga kayi ado, ka zo guri yana kallon ka, kai wannan mutumin mai daraja ne. Wallahi kana buɗe bakinka yana jin maganan kawai na shirme kawai, zai ce car ashe ma shirme ne. Shi yasa wani lokaci zaka ga ma gara kai shirin, wataƙila bai san meye kai ba, bai san waye kai ba, baka iya magana ba, to sai ya ƙara daraga maka daraja. Saboda haka daraja mu yi ƙoƙari ka maintaining ɗinsu a wayannan matakai guda 5 da na gaya mana. Wallahi in kai wannan, ina tabbatar muku da cewa ko kai namiji ne ko ke mace ce, wallahi za ki samu ɗaukaka da daraja a gurin mutane, sannan kuma arziki zai rinka zuwa maka. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu fahimci wannan kuma mu gane. Na gode. Kada a manta fa, ai mini share, ai like, sannan ai mini addu'o'in nan salatin annabi da na faɗa. Ai sharing. Na gode.